kai domin lafazina akan ka ne. Kai ne farin ciki na annabi ne. Tafiyar da nisa duka rijali sun yi zubewa. Da kofar sarauta ba izini to ba a shigowa. Sai ka samu wanda su ji daga shi ba sa rarrabewa. Matakin su shine har lamarin su shine gurin aiki haka ne. Ya sayyadina annabi ne, sayyadina Annabi ne. ya sayyadina annabi kai ne farin ciki na annabi ne. Da ruhi kawai na fi so na yabe ka ba jasadi ba. Annabi ne. Da gangan jiki zan yi shidimar ka ko ba da rai ba. Annabi ne. Idan ba ni sa'in zan madani da ruhin habiba. Annabi ne. Mai ruhi guda daga ruhin rabba haskensa ya zo gare ka ne. Tunaninka ne wata ranke sani ban
bisho